To akwai wasu ƙalubale da ake fuskanta musamman in mutum yana media, wanda wannan ƙalubale a duk lokacin da ka samu mabiya, abin farin ciki ne so amma kuma abin ƙalubale ne. Wanda na san ba za a rasa masu DM, masu biyo ka ta DM su ce suna son kaza. Shin ka haɗu da irin waɗannan wanda wani za ka ji ranka ma ya ɓaci, akwai comment ɗin da za a yi ba ka ji daɗi ba, wani ma message ma da sauransu. Ka ba mu misali ko ɗaya biyu, na san ba za a rasa ba wanda ka samu wannan ƙalubale akan wannan media. To ƙalubale dai kamar yadda ka faɗi ba su taɓa ƙarewa a cikin komai. To amma waɗanda na fi samu ni personally shine game da waɗanda suke yin DM suna nema a rubuta musu ƙasida ƙila munasaba ta hani'a ta aure ko hafla a makarantar boko ko islamiyya ko wani abu makamanci haka. Wanda galibi ina gaya musu cewa harkar shi'ir abu ne na atifa, abu ne na shu'ur, abu ne da ke zuwa da filin ne kawai da ke zuwa haka kawai. In ba wasu sun karanta dai waɗanda kai tsaye suna iya zaunawa su rubuta waƙa akan komai suke so. Wani sai ya shiga damuwa, wani sai kowa da irin wani maudu'i ba kama da niyyar rubuta waƙa, haka kawai kana zaune sai ka ji ya zo maka ka rubuta. Alhali akwai wani daɗaɗɗen maudu'i da kana so ka rubuta kuma gurin bai cika ba. So akwai wahala ƙwarai da gaske. To wasu duk yanda zaka musu bayani ba za su yadda ba. Duk yanda zaka musu bayani cewa zuwa abun ke yi ba su yadda. Sai